babu wani kuskuren da ya wuce kuskure wajen zaɓin shugaba. Domin rayuwarmu muka ɗaura a hannunsa. Idan har muka yi kuskure a nan muka zaɓi wanda bai dace ba. Babu illar da ta wuce haka. Ta ya za a yi a gane wanda ya dace? Shi ne mai karamci da dattako, mai shiga mutane, mai taimako. Ga sauƙin kai, ga kishin al'umma. Kishin al'umma. Shi ne Ahmad Rufa'i Zakari. Ahmad Rufa'i Zakari. San Turakin Kazaure. Ina delegate, haƙƙin zaɓen mutum na gari. Yanzu yara ta a yau. Mu shiga tawagar Ahmad Rufa'i Zakari, San Turakin Kazaure a matsayin magajin mai girma gwamna Badar Abubakar. Gashina. Gashina. Sannan S.A. Ahmad, taimako sai Ahmad, haƙuri sai Ahmad, ilimi sai Ahmad, jarumai na Ahmad, mutumin kirki son ka ci gaban al'umma. Idan Allah ya bamu wanda ya dace. Idan Allah ya bamu wanda ya dace, babu shakka mu ma mun dace.